sax. Wani lokacin ka zamani dan wata ran ba kai ne ba. Zamani wani lokaci akwai mahimmancinsa inda kana da abin yinka, ka mai da hankali da kyau bayan neman ka, kar ka gaza daga aikinka, sai ka ji ka toshe duka kunnayenka a lokacin zamaninka. So in ya haɗu kuma gona ce ta masu ya biyu cin da ka bani mantawa, in ya kan da butulci ƙarya gare ni ta zama haramin da so nake jin daci. Zamani mu dinga gane zamani yana canzawa, in ya ɗaga yayi saukewa, da rarrafe ake dabo sannan miƙewa, sai tafiya ai takawa. Domin ka gane rayuwa ka je makaranta ka ilimin amfanarwa, mama da baba za su baka tarbiyya, sun gina maka rayuwa, kuma da ira a kalma ɗaya ce in an haɗa ma'ana ce. Kafin ka samu sai ka nemo, komai kake nema da wuya kam, ka sa a ranka idan za ka yi ɗin, kar ka sire ko ka sare sam-sam, komai rabo ne in yayi za ka yi, kai dai ka riƙe sana'a gam-gam, kuma ka bari manufarka a zuciya, ka riƙe sirrin kanka da kanka. Dan hausa zai maka duk wata tambaya, baki ya sarrafa kalma duka, ina gani na je na abu gara ni hakan ku ai tamkar wauta ce.